Anti mai infection yau zan miki warning ne, kin gane? Tarbiyyar da uwarki ta kasa baki ta haifo ki, kika zo kika zame mana annoba. Well, shi yasa ko manya sun yi gaskiya da suka ce stay away from bitches like you. Na ɗaya, sannan ake kira na ake ce min lokacin da abubuwan nan ke faruwa, stay away from tsohuwar karuwa da ba sa'arki bace. Well, kowa ya san saurin girma muka yi. Wannan bidiyon akan shi kike magana, bidiyon da nake kuka akan shi kike magana. Well, bidiyon nan ke kika kira ni, ke kika bani shawaran in yi bidiyon nan. In kira su very dark man da Tunde Edna saboda na san 'yan arewan mu munafukai ne, babu abin da za su daɗin abin da ake min suke ji da sauransu. Na zo na yi bidiyo sai kika ɗauki bidiyo da kanki kika yi confessing da ke munafuka ce ke. Allah sai ya tona miki asiri. You opened your stinking mouth kika yi confessing kan cewa ke kika ɗauki bidiyon nan kika tura wa very dark man. Daga baya sai kika zo kika ce man dadi Lola Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba, kika hada na fada da mutane na. Kika ce dadi shi ya je with ke ce munafika. Kina tsohuwar karuwa ba za ki rike mutuncin kanki ba, kina da jikoki. Dan ƴaƴan da kike disowning da ita ta Kaduna da take haihuwa, kina da jikoki kike disowning ɗinsa. Da shi wanda ya daki mai aikin ki still kike disowning din shi, kike cewa kanin ki which uban kowa ya san ƴaƴan ki 5 a duniya kuma kowanne ya kai yayi aure ya haihu, bayan jikokin da kike da sunan zahiri da baɗi. Can you even count your me zan ce body count? Zaki iya irga mazan da suka yi amfani da ke a duniya? Last time I checked, mazan da suka yi amfani da ke a duniya until me infection sun fi yawan population din Nigeria. Nonon da ke kirjinki ba za ki iya rayuwa ba tare da inda kika san macaccen taburma. In kun san macaccen taburma da ake disposing na makarantun almajirai, haka nonuwan da yake sai ta nannade shi ta tura a Breziya saboda tsufa. An ci Legas, an ci Tafa, an ci Ogere, an ci Gafin, an ci Alabarago, duka bai ishe ki ba. To ni yanzu idan na zo, I'm not coming for you. Sai dai I'm coming for uwar da ta haife ki da bata baki tarbiyya ba, ta haifo mana annoba. Tana kallon ki kina rashin mutunci, kina yada fasadi a doran ƙasa, tana yi miki shiru. Sannan abu na biyu, ke ce babbar shugaban MBF Blue Film da Porn Stars na Afirka baki daya. Bari nuna muku wani bidiyon ta. Wannan da kike masa kiss, wannan me kuke yi? This is called Blue Film. To wannan shi ake kira da porn. A bakin ki muka san yadda ake tsotsan lollipop din namiji. A bakin ki muka san yadda ake ci, ake sha, ake zirawa, ake duk wani abun laifi. Haba mamanmu, haba mamanmu. Ai mu ƴaƴanki ne. Ai ƴaƴanki ne. Duk wani abin da kika ga wani yana yi, kina da alhaki a cikin shi. This is my last warning. Wallahi idan kika yi min, I will not come for you. Sai dai in zo wa makahon uban nan naki da uwarki da ta haife ki ta kasa baki tarbiyya, kike zuwa kike addaban mutane. Na rantse da Allah, enough is enough. Na gaya miki, ba na taba kowa. You don't have the right whatsoever. Ban shiga sabgan in social media. In kin ganni business ina ne. Yawwa Allah ya mana tsari da tsofaffin karuwai irin ki wallahi. Ki shirya wa mutum sharri da masifa. What a shame.